Dan Allah idan kai ɗan jihar Kaduna ne ina son ka share wannan video ɗin. Idan kai kuma ɗan kudancin Kaduna Kirista ne na jihar Kaduna ina roko dan Allah mu sharing video ɗin nan ba ɗan komai ba saboda ta kai inda ya kamata a ce ta kai. Saboda ina son wannan video a ce ta kai kunni ko kuma idan Uba Sani gwamnan jihar Kaduna ya saurari wannan magana. Da farko mutanen kudancin Kaduna suna godiya ga gwamnan jihar Kaduna ba don komai ba don ganin cewa lokacin gwamnatin Malam Nasir El-Rufai sun sha wahala an nuna musu kabilanci da addini. Wannan karo gwamna Uba Sani da ya hau karagan mulki bai ɗauko addini ya saka a kanshi ba, yana ɗauko Kirista, yana ɗauko musulmai, yana tafiya da kowa, ya ce kowa nashi ne. So ganin haka mutanen kudancin jihar Kaduna ko kuma na ce Kristocin jihar Kaduna sun riga sun ɗau alwashin ko da musulman jihar Kaduna ba za su zabi Uba Sani ba. Wallahi Kristocin jihar Kaduna sun riga sun ɗau alwashin za su zabi Uba Sani. Ba za su yi kowa ba za su yi Uba Sani. Amma muna roko His Excellency the Governor of the People, karo na gaba in za ka yi takara ka ɗauko mana deputy ya zama mana Krista. A ce Krista. Don Allah wannan shine kukanmu a jihar Kaduna, sannan kamar yanda an saba kwamishinoni kusan kowane ƙaramin hukuma suna samun kwamishina. Muna roko gwamnan mutane, Governor of the People, a taimaka mana a ba ma kowane ƙaramin hukuma a ce tana da kwamishina ɗinta. Hakan zai kawo mutane kusa da gwamnati, hakan zai sa mutane su amfana da gwamnati. Don Allah, gwamna Uba Sani, gwamnan kowa da kowa, gwamnan Kirista da Musulmai, the Governor of the People, the People's Governor. Muna roko don Allah in za ka yi takara nan gaba, ka ɗauko Krista a matsayin running mate ɗinka, a matsayin deputy ɗinka. Wannan shine kukan mutanen kudancin Kaduna, wannan shine kukan Kristocin jihar Kaduna. Mun gode, Allah ya saka da alƙairi, Allah ya saka succeeding a gwamnati ɗinka, duk wani abin da aka sa a gaba, Allah ya sa a cimma buri. Sunana Zakariya Maika wanda aka fi sani da Maika Ɗangata.